ta samu kuri'a 4. AA ta samu kuri'a 4. AA ta samu kuri'a 3. AA ta samu kuri'a 3. A da ta samu kuri'a 27. Kuri'a 27. A da ta samu kuri'a 27. A da P ta samu kuri'u 54. Sai kuma ne mafi APC ta samu kuri'u 8,642. APC ta samu kuri'u 8,642. Abga ta samu kuri'u 19. Abga ta samu kuri'u 19. APM ta samu kuri'u 28. APM ta samu kuri'u 28. Haka kuma APP ta samu kuri'u 5. APP ta samu kuri'u 5. BP ta samu kuri'a 8. BP ta samu kuri'a 8. haka kuma LP ta samu kuri'u 160. LP ta samu kuri'a 160. sai kuma NNPP ta samu kuri'a 12,249. NNPP ta samu kuri'a 12,249. NRM ta samu kuri'u 16. NRM ta samu kuri'u 16. PDP ta samu kuri'u 4,409. PDP ta samu kuri'u 4,409. PRP ta samu kuri'a 9. PRP ta samu kuri'a 9. SDP ta samu kuri'a 6. SDP ta samu kuri'a 6. YPP ta samu kuri'u 136. YPP ta samu kuri'u 136. ZLP ta samu kuri'u 15. ZLP ta samu kuri'u 15. FE ta samu kuri'u 2. FE ta samu kuri'u 2. haka kuma jimlan kuri'u da aka kada 25,794. yawan kuri'un da aka kada 25,794. wato kuri'ar da wanda suka lalace 784. kuri'ar da suka lalace 700, jimlar su kenan 784. sai kuma yawan kuri'ar da aka kada da baki daya 26,578. 26,578 shi ne iyaka abinda na samu a wannan tattaron zaɓe. wannan zaɓe na shugaban ƙasa kenan ko? shi ne na shugaban ƙasa. To kuma sai wanne kuma? sai na sanata da ɗan majalisar tarayya da duk mutum ɗaya ne ya faɗe su kuma shine Dr. Baffa Sani daga Jami'ar Bayero. Na'am, to yanzu a shirye yake? A shirye yake. To sa mana mace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Muhammad Baffa Sani daga Jami'ar Bayero. Hukumar zaɓe ta wakilta ni a matsayin kwaturan zaɓe na ƙaramar hukumar garin Malam, wanda zai kula da zaɓuɓɓukan da suka shafi sanata da kuma ɗan majalisa.
a garin malam akwai akwai mazaɓu goma a karamar hukumar garin malam. Yawan adadin mutanen da aka yi wa rijista a garin malam su ne mutum 75,335 waɗanda aka yi wa rijista a karamar hukumar garin malam su ne mutum 75,335. Adadin mutanen da aka tantance domin su zaɓe su ne mutum 26,753. mutum 26,753. Jam'iyyar AA ta sami ƙuri'a 6. Jam'iyyar AA ta sami ƙuri'a 6. Jam'iyyar ADC ta sami ƙuri'a 45. Jam'iyyar ADC ta sami ƙuri'a 45. Jam'iyyar ADC ta sami ƙuri'u 45. Jam'iyyar ADC ta sami ƙuri'u 45. Jam'iyyar ADP ta sami ƙuri'u 88. Jam'iyyar ADP ta sami ƙuri'u 88. Jam'iyyar APC ta sami ƙuri'u 9,095. Jam'iyyar APC ta sami ƙuri'u 9,095. Jam'iyyar APGA ta sami ƙuri'u 24. Jam'iyyar APGA ta sami ƙuri'u 24. Jam'iyyar APM ta sami ƙuri'u 47. Jam'iyyar APM ta sami ƙuri'u 47. Jam'iyyar APP ta sami ƙuri'u guda 8. Jam'iyyar APP ta sami ƙuri'u guda 8. Jam'iyyar AP ta sami ƙuri'u 119. Jam'iyyar AP ta sami ƙuri'u 119. Jam'iyyar NNPP ta sami ƙuri'u 11,853. Jam'iyyar NNPP ta sami ƙuri'u 11,853. Jam'iyyar NRM ta sami ƙuri'u 13. Jam'iyyar NRM ta sami ƙuri'u 13. Jam'iyyar PDP ta sami ƙuri'u 4,450. Jam'iyyar PDP ta sami ƙuri'u 4,450. Jam'iyyar PRP ta sami ƙuri'u 27. Jam'iyyar PRP ta sami ƙuri'u 27. Jam'iyyar SDP ta sami ƙuri'u guda 4. Jam'iyyar SDP ta sami ƙuri'u guda 4. Jam'iyyar YPP ta sami ƙuri'u 169. Jam'iyyar YPP ta sami ƙuri'u 169. Jam'iyyar ZLP ta sami ƙuri'u 26. Jam'iyyar ZLP ta sami ƙuri'u 26. Yawan adadin ƙuri'u lafiyayyu waɗanda aka gidaya sun zama 25,974. ƙuri'u lafiyayyu waɗanda aka gidaya sun tashi 25,974. ƙuri'un da suka lalace sun tashi a jimillar 648. ƙuri'un da suka lalace sun tashi 648. don haka yawan adadin ƙuri'u da aka kada sun zama 26,622. adadin ƙuri'u da aka kada don zaɓen sanata a ƙaramar hukumar garin malam
adadin shine 26,622. to alhamdulillah wannan zaben na sanata kenan sakamakon ko shine na sanata sai yanzu na dan majalisar tarayya kenan to samu sakamako na dan majalisar tarayya kamar yadda na bayyana a baya mazaɓu guda 10 ake da su kuma yawan adadin waɗanda aka yi ma rijista da waɗanda aka tantance don su yi zaɓe bai canza daga wanda aka yi daga wanda yake akan sakamakon zaɓen sanata ba. Don haka sai mu tafi kai tsaye ga adadin kuri'u da kowace jam'iyya ta samu. Jam'iyyar ADC ta samu kuri'u 35. Jam'iyyar ADC ta samu kuri'u 35. Jam'iyyar ADP ta samu kuri'u 78. Jam'iyyar ADP ta samu kuri'u 78. Jam'iyyar APC ta samu kuri'u 8,795. Jam'iyyar APC ta samu kuri'u 8,795. Jam'iyyar LP ta samu kuri'u 139. Jam'iyyar LP ta samu kuri'u 139. Jam'iyyar NNPP ta samu kuri'u 10,925. Jam'iyyar NNPP ta samu kuri'u 10,925. Jam'iyyar PDP ta samu kuri'u 6,116. Jam'iyyar PDP ta samu kuri'u 6,116. Jam'iyyar PRP ta samu kuri'u 24. Jam'iyyar PRP ta samu kuri'u 24. Yawan adadin kuri'u lafiyayyu da aka kada a wannan zaɓe na ɗan majalisa a ƙaramar hukumar garin Malam shine ya tashi akan adadi 26,112. Lafiyayyun kuri'u da aka ƙidaya a wannan zaɓe na ɗan majalisa a ƙaramar hukumar garin Malam adadin ya tashi 26,112. sai kurku waɗanda suka lalace sun tashi a jimillar 566. adadin kurku waɗanda suka lalace sun tashi 566. don haka yawan adadin kurku da aka kada a zaben ɗan majalisar a wannan karamar hukuma dai ta garin Malam shine adadi 26,678. adadin kuri'u da aka kada ga baki daya a zaben ɗan majalisa a karamar hukumar garin Malam adadin ya tashi 26,678. wanda shine sakamakon zaɓe na ɗan majalisa a karamar hukumar garin Malam da kuma na sanata wanda na karanta a baya a wannan karamar hukuma.